danna mu subscribe mun alamar karawa Allah ya bar mu da dawo ba abin da ibrige ne da rasulullah sai urwatu yar Abu Lahab kun san Abu Lahab mai tabbati yada yasa tana ganin gifta annabi ce kai baba ƙarya yake kamar wannan ya fi kowa wallahi ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah bayan ta musulunta ta ce zaman maka ya ƙare wallahi sai na tafi wajen manzon Allah ba zan iya rayuwa ba a gaban muhammadar rasulullah ya ka ji dan kirki ta tashi tun daga maka ta tarkatar da komai ana kyara ta ce wallahi na ba asdaqul qa'i wanda a kashe na a hanya akan araba da manzon Allah ta taho wajen muhammadar rasulullah ta zo cikin garin Madina ta sauka a cikin Rafi'u gidan Rafi'u shine ya sauke ta ita ki shiga cikin mata ga su can a'a wace ce wannan kamar Arwatu tace ni ce Arwatu Urwatu yar Abu Lahab tun biyo manzon Allah dan me ce so da kauna da gadda da ɗabi'ar sa isa da biyo shi muna godiya gaske ne sai mata to amma da yake san ubangiji ya tsire wa ubanki ko tace amma kun san ubangiji ya shi wa annabi na ya shi wa annabi na albarka kuwa ce Allah ce tabbati ya da abi lahabin wattab ma agana anhu maluhu wa ma kasab ɗaya ta kana dan haka hijirarki ba za ta tsira na miki komai ba ta kalle ta cikin sanku annabin duni ba annabin shashi bane tace ko ni na sani amma bai isa babanki ya taba mana annabi tace annabinki ya taba ko annabi na annabinki ya taba ko annabi na tai shiru tace ba biki karanta wala taziru waziratun wuzra ukhra ba wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'ayahu sawfa yara biki gane cewa laifinsa kansa iwa ba ni bai shafe ni ba yace mu dai hijirar ki ba da tsena kawai ba tashi mu je na ganin ki da ta tashi sai ta tafi wajen Muhammadin Rasulullah ma'aiki na ganin ta sai ya zauna da ita yace ya yar uwata ya akai ta kalli manzon Allah sai ta fashe da kuka sai kuka me ya taba ki na kasa nutsuwa dan kai na zo dan kaunanka na taho na ƙaryata uwa na ƙaryata uba na ƙaryata dangi kai kadai ne abin su shi kuma in gaya ma dan abdu ba zan banka ba kuma ba zan koma ba kuma ba zan rinta ba sai dai su kashe gaskiya ne zan Allah ya ce haka haka annabi da kirki sai da aka yi sallar azhar sai manzon Allah ya tara kowa yace yar dan uwan babana ce ku daina aibata min yar uwata da ni da ku abin da ya hada mu la ilaha illallah suka ce muhammadur rasulullah ita ko me kawo ta suka ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah to ba wani bambanci anan sabai suka ce sam'an wada'atan ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam tsabar kishin ka ne isa maka kita ito tsabar kishi na kuma isa kusurta ka ji yadda ake dan kirki wanda ita cancanta a ƙaran mata dukkan kauna ba a yi wa manzan Allah ƙaunar gefe da gefe kuma karkaba mutumin da ba da gaske yake san annabi ba kana faɗar annabi a baki ɗabi'a ba annabi na amfanin amala da kai malam buga siffar annabi tare da kai gaya mana rasulullah ƙyale kowa gaya mana mai kowa ba dan kana kin kowa ba a'a dan faɗar mai kowa din ba ta ƙare ba in za ka faɗi wani gama faɗar annabi to sai ka dawo zai gamu masoya muhammadin rasulullah dan haka Safwan bin Umayya na dawo ya yi riko da addini da kyau yana san annabi fiye shi ne zai zace saboda ya gaba da ɗan kirki ta ji iri-irin kirkin muhammadin rasulullah
irin kirkin Muhammadin Rasulullah sai ya taho a bayan gari bai ke tafiya da doki sai wani ce masa to kai ai babu imani ga wanda bai hijira ba sai ya san la dina liman la hijrata lahu babu imani ga wanda bai hijira ba sai ya kada doki ice na fasa zuwa gida wallahi sai ne ido hudu da manzon Allah tun daga Makka ice ka je ka sha ruwa a gida ce in je in mutu ban koma na jaddada hijira ba ice ko kan nan da ga yayi busu busu ya haɗe da ƙura ba zan wanke shi ba sai na je na ga manzon tuna nisa da yake tsakanin Makka da Madina haka ya kada doki ila madinatul rasulillah sai da je har birnin Muhammadin Rasulullah yana zuwa an guje gaban manzon Allah yana assalamu alayka ya rasulullah ce ya aba wahab malak ice hankalta da taho gurinka ice na zo ne na ganka na zo ne na gaida ka na zo ne in tambaye ka an ce la dina liman la hijrata lahu babu addini ga wanda ba shi da hijira shi ne na taho gurinka na nima da yo hijira sai manzon Allah ya dariya sai ya dafa shi ya Safwan bin Umayya la hijrata ba'da al-fatah ce babu hijira bayan buɗe Makka kai kuma a fatahu Makka ka musulunta ba hijira a kanka sai numfasa kice gida zan tafi daga kasuwanci na nake amma na ji an faɗa ka kwana na uku ina tafiya a hanya na ki nutsuwa sai na zo na ganka dan in tabbatar da imani na idanun karkar sai annabi ya ce masa ya Safwan bin Umayya hijira ɗaya ce ta rage mana hine hijratul anil nawahi mu kimi kaura mu tumbuke kanmu gabarin abin da Allah ya hana mu ma mun hijira mun dena za mu iya mu daina abin da Allah baya so mu riƙe abin da yake so shine kwakwaran hijira yace ka koma birnin Makka mutanen Makka na talaucinka ka koma birnin Makka suna talaucinka irin Makka ana buƙatar irinka kuma ina nan ina tare da kai sai ya ce ban ci ba ban sha ba dan Abdullahi ita ya zai ce na gama asamin dina zan koma sai izin gurdoki sai Makka ya kake jin masoya Rasulullah kalma ɗaya irin su da dama suke akwai Bamru bin Isa Sadi Isa Ambakiya Sadi an gane Ambakiya Sadi shi ko irin Malam Isa Ambakiya sun ya arace wannan Bamratu bin Ishaban annabi makaho ne mai kudi yana zaune ana karatun Qur'ani bayan hijira sai da ana karanta la yastawil qa'iduna wal muhajirun wal mujahidun fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim ghayr ulil darar wal mujahidun bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah faddala Allahu al mujahidin bi amwalihim wa anfusihim ala qa'idin daraja wa kullu wa'ada Allahu husna sai hankalin sai itashi yace kai ba zai yiwu ba je an ce dai banda mu raunana ya haƙura sai yake ta illal mustada'afina to wannan hankalin sai yin nutsu ran da yana karatu sai da kai waɗanda suka ba annabi suka yi hijira sun fa girmamu tsayawa yace wallahi ba zan cutar da kaina ba Allah ya hore mun yadda zan bi manzon Allah ai ina da kuɗi dukiya ina da bayi ya tattara komai har iyalinsa yace da bayansa ku dauke ni a sama ilal madinaci a tafi da ni birnin Rasulullahi makawo ba baya gani ina da larurar jiki aka kada bayi da dabbobi aka tafi hanya da wuya da kishirwa a ce a zauna ya ce a'a an muna yi na ziduwa yace kuma tafi wajen Muhammadin Rasulullah yana tafi an ce yana kuka yana kiran sunan manzon Allah nan ciwo ya dankare shi ya mutu bai kai Madina ba ma'aike na zaune sai ga Jibrilu
yace ya Rasulullah Allah yana gaishe ka mai ce mata aziyar damru bin is wa man yakhruju min baytihi muhajiran ila wa rasulihi faqad waqa'ahu ala Allah kana Allahu afuwan akan sai ce akan sa ayatan sauka ce mai mata aziyar wanda ya fito daga gidansa muhajiran yana mai hijira ya kawo gare ka faqad waqa'ahu al-maut sai mutuwa ta riske shi a hanya ya kace masa faqad waqa ajruhu ala Allah ladansa ina nan a wajen Allah ba abin da ita wucewar bai hijira ba faqad waqa ajruhu ala Allah ladansa ina nan tab a gurin ubangiji manzon Allah sallama yake cewa Damru bin Isin ya mutu a hanya yana mai hijira zuwa gona Allah kuma ya karɓi gatarsa ya kake jin soyayya ga manzon Allah ya kake jin soyayya ga annabi mu kuma ya zami da ranmu ina za mu saka kanmu bayan ba mu da uba illa rasulullah ba mu da wani abin nema illa annabi sai mun goge zuciyarmu mun share mata duk wani kaunar duniya yar banza tsinanniya sai mun ninke ta mun ajiye ta gefe bala khaira fiha kowa neman mulki yake yau masu mulkin ake kullewa neman kudi ake masu kudin ake sacewa ba haka ba ne su suke mutuwa da karayar arziki irin maulana liman da ya tara ilimi kun taba jin yayi karayar ilimi ne barawo ya zo ya sace masa iliminsa ko gobara ta cinye masa iliminsa ya mutu ya bar ilimin ne a gida iya gani iya kyalewa ado ake da rasulullah fataha ya bi muhammad wata mutu bi muhammad ka rayu da manzan Allah ka mutu da manzan Allah fa tudfinu bi muhammadin rasulullah abin da ka da manzan Allah a tashe ka da manzan Allah a ke kiyama da annabi ka zauna tare da rasulullah a yi hisabi kana da annabi ka haya sani da san annabi ka tai kausa da manzan Allah a kiyama ka zauna tare da muhammadin rasulullah man ahabbani kana ma'i fil janna wanda yake so na yana tare da ni ai shi isa idan na tuno zawuta na Suhaibu bin Sinani sai farin ciki ya fike ku yi hakuri daɗi nake ji ina faɗar rasulullah kuma daɗi nake ji ba abin da rai yake so ya faɗi irin manzon Allah ba abin da mai hankali yake so a gaya mar irin rasulullah wallahi ya yi wajen ubangiji dalilin wannan taron ce dinnan yan aljanna duk zunubin su ce sai na shafe me na saka su duk laifin su na saka su sai me zaka ce waye kai waye kai me za su yi min fiye da san annabi me za su so da shi me za su zo da shi fiye da muhammadin rasulullahi akwai wacce takama nake da ita fiye da manzon Allah me zan sakawa mai san annabi sai mu koma baitun mai alfa'ani shiririya jaza'u mudihi harirun wa jinnatun fada'a qawla kuffarin asabahu jinnatun fama huwa illa min jahannama jinnatun fada'a qawla kuffarin asabahu jinnatun فما هو إلا من جهنم جنة أغاث به الله الورى فهو مزنة تروي السدى أو زلة تتفيو أي ساكمكم مسوين النبي الجنة شي أنت مثلا يوم النبي رانا litinin ya tafi hijira zuwa Madina Suhaib bin Sinan yace to zama bai kama ni ba washe gari da daddare ya haɗa tawagar sahima hijira zuwa Madina wasu kataki suka ce baka isa ba ice to ai masu ido da shuni sun tafi wa itare su kamar wasa ce ice musu yin na Hamza sai da izo sallah yayi dawafi yace inda wanda ya isa itare shi me yasa ba ku tare shi ba ce shi irin ka ne to amma ai Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu sai da izage zage yace inda wanda ya isa inda dan ya biyo ya gani yace inda mutumin da yake tayar yake so ya mai da ƴaƴansa marayu ya bi ni
inda wanda yake so a yi mata kaba ya bi ni, inda wanda yake so iwabi ya bi ni, inda wanda yake so a gaje shi ya bi ni, akwai wanda ya bi shi a cikin suka ce to mun biyo ka kuma baka isa ka bar garin nan ba. Yace wallahi wanda zan je. جزى الله أصحاب النبي محمد Ku danna musu subscribe domin alamar karuwa.